abincin ne ba ka dole ga fara nan kaka ta tana ai irin girkin ta kenan da faɗika da jima'a irin wanda kenan karfin su daya a ka tuna wallahi ƙarya kake ka ce wai kakarka ta taba abinci irin wannan ban taba jin irin daɗin sa a waje ba sai a cikin gidan kuna ji na nace irin sa ba wallahi kuna ji na wato irin wannan ni zan ba ku labari akwai ranar da ta yi min dan wake aka hada dan wake na dangwale yaji na hada na gauraya na hautuna da na jefa dan wake a baki na ban san lokacin da hula ta tayi sama ba Allah maka albarka ni na taro ta tashi sai ne tarar na riko zubari ina zo kai halatu ina halatu yaushe aka yi haka fi sabilillah mace ban ta bar lokacin har kika ce hula a nan da ta yi tsalle he na yi he na riko ta kamar shaida kwamta haka ba na ba ruwa kan farashin sari hajiya ita kariyar ita kariyar kunga guda mutum ne guda yau wannan mu da mu da to shi ke na karasa na karasa yau ma ka karasa ma ka karasa to a dawo lafiya a gaishe su amma dai wannan mace ta yi biki ai na gaya maka a nan ya ga can mata kawai dai matsalar ita ba fara ba ce matar alhaji ta yi ta nuna dan dai illar ba fara ba ce ba ka ganta nan hakuri nake kawai Allah to ai a duniya na ka ga nan da kake gani na idan na zauna a falo kaga na ki tashi na ki fitowa na ki shiga ciki a duniya ina son ga yar wanke-wanken nan na da yake farace sai in wuni kuma ina wannan fina-finan na laraba da tura inda zan gani da mata a ciki sai kwana ina kan amma ina ta yi ba sai ne wanka to ai lafiyayye ne wanka alhaji lafiyayye ne in ka kalli fulafulai sai yi wanka kuma da ganin fim kuma sai a yi wanka mantawa ne ban masa kira da sa faran mace a kyalban mata ai kowa ga ya auri yan bakan mace to kudin sa ne ba su kai ba kuma fara ko mai ya ce da faran mace da bakar mace gwara fara ko mai ya ce da bakar mace aha kai gwara fara ice ko mai ya ce gwara fara ko mai ka ce za mu sai mu dawo
Dami. Ashe nan ne. Amarya. Ya kai. Ni ta ce yana leƙa ban ɗaki. Ba ban ɗaki na leƙa ba. Ka gaya manka. Ka ji ko? In ba ka gaya manka ba zan saya ma keke. To ai ina da Keke? Kana da keke? To zan saya ma ala. Yawwa Amir! Amir! Honorable Amir! Honorable Amir! Excellency Amir! Alhaji, lafiya? Lafiya na zuwa ne ba ki haƙuri akan abin da ya faru. Ki haƙuri. Kin ji ko? Alhaji karfan siri. Inda za ki kwantar da hankalinki ma sai ki zama matata ta biyu. Haba Alhaji ni a matsayin ya nake a wajenka. Ni kuma a matsayin masoyiya kike a gurina. Wallahi in sajiya suka ji za su ɓata rai. Wa ya je? Ni ne Hajiya. Ni ne Hajiya. Aisha! Aisha! Na'am, Hajiya. Ina jiran ki sauri mana. Yanzu nisan za ku gidan kenan? Can za mu. To a ne yaran. Yau ɗin da za a gaba. A yau Allah su yi da kai. Ya fa za mu zo da zauna. Baban faɗa? Faɗi mana to. Kai. Me za ka faɗa? A ba shi mana. A shirman sa zai Ka sani ko da yake so a kawo mai. To ba na son faɗa ne. To shi kenan mu ji. To shi kenan tun da kana shi ya faɗa. Sai kun dawo. To ma da Allah sai mun jiyo. Zo Amir. Kai da ka ce za ku tafiya. Gwara mu je da shi saboda ba na son surata yaro ban san abin da zai je faɗa ba. Shiga mota. Ya ga gari. Ni ai sai ka gaya mun. Yaro yana so ya magana ka hana shi. To ni gaya mun. Kai. Kana son saya ma ban? To kakka faɗa. To ai yaro sai faɗi wani abu wanda za a zo a yi ta ɓacin rai ko wani shirmasa haka ka san burutsar yaro. to shi kenan.
ina abinci na ne na je ban gaji. Sai ka ji ragowar yakin da dafa. Ban gane in je wajen ragowar yaki ta dafa mun ba. Wannan wanda na ajiye a cikin gidan shi ba a ajiye shi dan dafa ba ne. Na ba lokaci bane na rigima tsakanina da ke saboda sauri nake zan tafi. Ki sani ba ni ba wannan iskancin ba sansa nake ba gidan nan. Dan me zan zo zan fita ina jin yunwa ki zauna ki ne mun wani kwarkwasa ki ne mun wulakanci. Na ajiye abinci ne dan a dafa gidan nan ba dan ai mun wulakanci ba. In wannan ne halin da yake tunanin zai hana aure na ba zai hana ba. Babu dalilin da yasa ubana ya dauki shi ya iwa ya uwata ni kuma ga yar wani kyalita. Wallahi sai ne mata kisha. Ni ba wai na hana ka yin aure bane ba. Amma sai ka auro mana mai asali wacce aka san danginta kuma sannan aka san usulinta. Waye ga miki zuwa su da dangi? Dukkanin su dawowa suke su tare danginsu da yan uwansu duk suna nan muna tare da su a nan gurin. Yan uwansu ne. Wai ke wani abu na magana asali yarinyar da in na je gurin ta ta fi kwantar min da hankali akan ta gida. Yanzu so ne yake sa ki zan fita ga yunwa ina ji ba za ki kalle ni ki ji tausayi na ba ki girka min abinci. Kin zo kin kwaci lemo a kofi kina sha kin bar na tsaye. To wai ma ni dan Allah dan Annabi da me tafi ni? Me tafi ki? To da ba dan sauri nake ba da na karanta miki. Tun daga kan mulmushinta zuwa kwalle ta ba irin naki bane. Tsayin ku ba ɗaya bane gashin ta haka sai yake. In za mu sallama in ta waigo ta yi mun bai hannun ta ma kyalle yake. Ke kwana kina nan kisa mutunki a gaba zai je yawo zai ne tafi neman abinci baki bashi abinci ba. Kuma da wannan ke tunanin cewa wai kana karo aure. In za ki zauna ki zauna in ba za ki zauna ba zan je in samu baba shi ya zo ya dauke ki. Tun banza aikin mu. Amin, zo nan yaron mama zo. Baka gaji ba sai tsalle kake yi tun ɗazu? Eh? Zo nan. Yawwa, ka san menene? Ina magana nan da baba ya ce kaka faɗa. Za ka gaya min ko? Ba za ka zan baka wani abu. Kaji? Gaya min mana. To me yasa? Baba ya ce in na faɗa bai siyan mun bol ba. Zan kai ka supermarket sai in siyan maka ji gaya mu. Ka gaya mun mana. Ba zai gaya miki ba zai faɗa ba. Dole Amina. Wai me yasa kake haka? Ke duk kakala kan dai a zauna lafiya. To ba zai faɗa ba. Kin san Allah ki ba hankali. In yaron nan ya je faɗi wata magana da na ji ba ta min ba ranki ne dubu ya ɓaci wallahi. In ba kana tsoron wani abu ka bari ya faɗa mana. Ha to me zai faɗa? Ka bar shi ya faɗa mana. To kin san wani sa'in yaro in kika ga yana wasansa da shi da aljanu ne. Kwarai kuwa. In kuma shi kenan wanda suna tare da aljani ya yi masa raɗa ya faɗi kaza ya zo ya faɗa ke kuma da yake tinkiya ce in kika hau kai kika zauna. Ba komai kai kuma rago ba amma da ka bar shi da mai faɗa. To ka je yadda muka yi. Wai na ce a zan gallo. Na ce gida ya haɗu. Wallahi alhamdulillah. Sai dai kuma ban ga Zainab ba. Zainab, ka ga wannan da yan uwanta ta sa a gaba da nunkufurci da bakin ciki. Ina da kawaje ba nake jiwo a Zainab tana banka a shar sama. Banki. To wannan wani irin ɗabi'a ce. Ka taɓa ganin yadda aka yi rayuwa ka ce mutumin da Allah ya haɗa ka zama da shi ba za ka zauna da shi ba. Bayan gidanku ba ke kaɗai ba ce. Bayan hajiya umma akwai rabi akwai abu na matan masar nan wanda ya saka babanta ya aura su wani ne a gida ya jamila to dan me za a ce ni ba zan karo aure ba na karo ka ga fara yarinya nan ba kyakkyawa da yan uwanta wayannan wai su ta sa a gaba kullun tana zagi Ai dauka take a yan biki ne. baki a ina A nan gidan. baki a gidana baki a gidana Ranka da ya kuwa aka saka zo na ce ya kuwa aka saka zo mun motsi kake yi ne. wallahi ya kuwa aka saka zo an ce yan uwan amarya kai ta wanda ba ta ai Allah ya baka yi wani kai daidai kai daidai da kasar da meta dan dai wannan din na ga
ta kalar ta dan tsohuwa ce ta dan gaji ta wahala ta dan riba ce wai ga ma ba tsohuwa wace Allah ba Aisha ba tsohuwa wace yarinya ce to su wayannan kannanta ne ko kure ta ga kannanta nan wannan shine yake binta wannan tana bin sa sai wannan yara sai wanda kika ce mutu ko me sunan sa dai da larabci suke anan akwai wani wanda ya mutu wannan ko da ke yarinya ce dan wannan bai wuce 30 da wani abu ba ita kuma waccan ba ta kai 40 ba to balle wannan to Allah yanzu bayan wa'annan akwai ma wanda ya mutu bare amma magana nan ta wuce haka to yanzu dai dama irin wa'annan su alhaji nawa alhaji nawa yake su yau na yi shi mawakaci ne yaushe za ka je ka ɗauko mace kai ta famun a riƙe ta ai ko gana ce ka shiga yau ka fita yau ya kamata ce ta haƙura haka tun fatala don noma ce shi ne wanda muka gani ranar ɗin abin da baby wanda muna wucewa zai wuce da mota ko da wata girkekiyar mace a gaba a sweetheart ai na dauka mahaifiyarsa ce zai kai anguwa ba mu yi mai gani wannan mata ce mata Alhaji Bello uwar gida ce Alhaji Bello na ce bai an sake masu na ne shi ne an ce sweet ai yanzu ba a bello ai sweet har take kira na yanzu sweet ai suna nake na yanzu a gidan kai haladu abba ne ba ka ba mutum ko daki wallahi kaza can yake ci kaga kana da rawar kai kana da gilu-gilu na sani kana da karambani ba kawai ka zo kai tsohon ɗaki na kashi kai ana ga gabas alhaji kana ga yamma zance ne ya ka zance hannunka na ka maka ina abokinka ballo ballo abokinka ballo Alhaji Bello? Alhaji Bello Na ji dai. to wallahi Alhaji Bello ya je wannan kasar ba ta ne je ba ba da bai ba ya sunan kasar nan ba na sunan kasar nan Dubai Dubai ai sai in kana son sunan kasar ai wannan sunan kasar ai sunan ka kenan yawa Dubai Dubai ya ji ya samu yala antiyala har gashi gadon bayanta na kata kada yin wayan da muke gani a talabijin ba akwai wata da na gani na ɗauka ma ɗaya daga cikin wasu guda uku da na gani a ciki ne a cikin irin wani na fararen ne wallahi na ɗauka a cikin wasu uku da aka jero nan na ana kari na kafo a teku man haya to na ɗauka ɗaya daga ciki ce wallahi na zuwa yanzu zuwa zamu ce dole je in gani ni ma kuma a shiga to za mu zauna ni da zamu da kai ballo abokin ka ni ga kuɗi ga dala ga naira ga abubuwa amma in ka zo gidana kai ka ce yar wasan kura na aji wallahi kuma kuɗin ka zai sa ba za ta ga ta yana munin ba a kallo naira ni na san bakin gani ne da ni ba amma naira gaba ɗaya ka ta kafta ɓoye wannan muni ta ɓoye an zo ma ba za a ce na lafiyayye ne ni wajen naira ga lokaci in mun yi kallo ba hawan ka kake shiga kai ko a wannan kallon man da na ba da dariya ba in an kalle ni rai ne zai ɓaci haka ne haka ne idan ban daga ka gashi yana haka ya kaje an nono sana ya ake kuma kari na kafo da yi na da gane ta to ina ji ma ita ya auro mun ne kafo ya tsatsa gidan ban yi haladu ran kai daɗe yawa kaga fes da kai kaga kayi shigar da za ta gamu da ke kuma me faru ina za ku ina ban za mu sannu ku je ina mu je asibiti ka kai ban za mu na kai na asibiti abin da kake faɗa a kunne na sai kuma ka ji ka ɗauko malamalin kasa za ka bi shi bai da ciwon yan sentimental ne kama shi on chronic an za mu na fike duk abin da kake faɗa ba wanda ban ji ba asibiti kina jiri ai ne kira kaf maganar da kuke faɗa a kunne na kai kuma munafiki mun sa kafin wani ni za ka yi ma haka ni za ka yi ma haka ko da rasulullahi ta hana sallah wuce ka ba mutane guri tashi haka je ka lalla wuce je ka ba ku mai alade je ka ba to kai kuma mu je ka kan je masallaci dakata duk abin da kuke cewa ina ji wani gari ne to kuma dai me ba abin da ya dame ni
na ji duk abin da kuke cewa za ka je ka ga matan mutane kallon TV kana kallon masu gashi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna na ma ƙarya kenan subhanallah na ma ƙarya kenan duk maganar da kuke ba na ji inna lillahi wa inna ilaihi ka wuce mu je na ce ka wuce mu je shikenan kan je sallah menene wai me kai mene Amin ka ga waya ta nan ba China ba Nokia ce na ce ba China ba Nokia ce kwarai ko kuma Japan ba an dai ci kunya ba haka bane zo waya na sa a caji na neme ta na rasa kuma magen nan daman da janye-janye kuma ta fi shiga ban daki dakata oh mage ce ta dauka ta kai muna da socket a nan ne ko muna da socket a nan ne ina ce socket din mu yana falo la haula wala quwwata ba ta fi shiga ban daki ba kwarai yadda kake lekawa ko wannan yarinya kake lekawa to za ta bar gidan nan ka sani yau din nan za ta bar gidan nan kan nemi wayata shi kenan wayata ta to kuma an bugo min yaya Aisha na kina ji na to fito ina son ganin ki me kike yi a ciki ina miki magana ki sa abin da yasa na kira ki ba ki sani ba ko to zaman ki ya kare a gidan ki ji abin da na gaya miki anti ne oh kina ma tambaya na abin da kika yi ko munafikan banza munafikan mu to bari in gaya miki duk abin da kike ciki kafin in fito daga daki ki dauko kayan ki bar gidan nan ba mu muka kawo ki ba aikin ki na ce ba so kin ji abin da na ce kake min kuka munafunci munafika kafin fito ki dauki kayan ki munafunci me kike mai ko biki dauko ba tashi wuce ki dauko kayan ki na baka kawo zo ki wuce dauko da wuce sauran kayan ba za ki daki ba sauran kayan ki ba ina take munafuka kwasa Inna lillahi wa inna ilaihi Indo wai to gidan ne ba lafiya Indo gobara ka gidan gobara ka gidan kome dan ki sani liman da ritsa da ni hakoran kauye ta kore ki kauye subhanallahi an washe ki kenan to Allah kiyashe mu tabewa a tunda hajiya ta kore ki ni ma na kore ki ai tunda ta kore ki to ni ma na kore ki bakin jini ki shi ya ja miki daga nan abubuwan mutane to Allah kiyashe mu tabewa nan mai da ai karshen roƙo ya da kike ta ihun nan nan Allah mai da ni wayo Allah
ni haka bakar fati dan ke dade ko da ya kai ai ke dade yadda naga tun taho kina ta fada kina ta hange kuma na ga mutuniyar ta fita ita ma ran ta ke cikin ai ka banni kawai ka san abin da tsinanniya yarinya nan ta yi mun kuwa na garanta a bace ita ma ai dole kadan ma ta gani wai duk mutuncin da ne ma yarinyar nan ka duba ka gani ni ce komai na ta wai mijina take so da mijina na kama su ki rabota daga kauye ta ce mijinki take nema yan kauyen kenan to kara wannan da gobar da ta taso kara wannan mai sauki ce ban gane mai sauki bace dan gobar da ta taso gobarar ruwa ce me kake nufi wallahi kashe ta sai dai Allah babu abin da zai kashe wannan wutar sai falake da nasa haddala ilan daga ta ban gane abin da kake nufi kina ji hajiya ina yan farare haka yan yara da za ki ga da manyansu da yaransu da yan dakwa haka don kulallu nunannu farare masu bara sadakar yalla wayannan masu bara a tashar to me haɗa da su yawa kuna bara kuna karo su mu ne muke bara muke karo kai hauka ne ina nufin da su nake ci gaba ina ji da su nake suna bara suna karo to rabili yana ya taka takakkiya gananniya hangakkiya kullalliya shiryayya da rariya sai ya ga ya faɗa kauran sadakar yalla kuna bara kuna karo da alhaji guda ɗaya inda aka bullo kenan wallahi kuma rabili ne da wannan kuma kin san sadakar yalla idan ka aure ɗaya to haka za su yi miki da fifi ya fi ka san ma'aikatan zaɓe ko da farare to ai na fi karfin wannan iskancin bari in shiga ciki yana ciki zan je yana ciki ne hajiya iya ciki to na barki lafiya ni abin da ke damu na kai dan ki dahu mai da kai ne fararen yara mata farare sal ba gane su ba Allah ni ban gasu ba ni da naje ka ce mini farare tas na dauka irin na kallon alhaji na falo wanda zaka ji ana kari da kafuya a tikumin haya dalla to irin su na dauka su ne wayannan irin su ne wallahi su ne wayannan yi ta zai da kuɗa to ni bari in gaya maka su alhaji zai rakito su zai dauko yadda hadiya ta saba dora hamada na ɗibi fate na ɗibi dabgi da kai da kafa na kaji mun ne zan sa ai matan ubanka magana nake da kai ina da magana da dabba zaka magana ko ni ne dabba wallahi yadda na saba ɗiban dabgi a gurin hadiya da girki da ba zan yadda a kawo wata gidan nan ba a to shi kenan kai da an magana sai ka kushe bakar mace menene bakan mata ba ta da rana kai da za ka shiga ciki yau na shiga yaran mara mutunci ko da ke alaikun ka nema me labari na gano kwa na gano gidan ko a'a haba alhaji in dai abu ya shafe ka me ne ba zan gani ga gaskiya yanzu abin da ya dace irin abubuwan da ka san za a wanke hanya da su to kushi za ka saki jiki yawwa ai ba ka san inda hankali na yake ba a to kuma dai na so a ce yarinyar nan ka ga lokacin da ke kuke so gashin nan fa har duwawunta gashi gashi